ya gane da mutum kai yanzu in ba da rashin mutunci ba ina nan ni na ɗauke shi matsayin aboki wai ko da ya ji labarin wani na ɗan kewaya na ɗan yi tafiya kuwar na da ya kwamshi ya sama da ta wallahi yau ina da shi ya gane kai ka kai su ni ko mutum albarka yau sai ya gane bai ba da mutunci wallahi ya san hali nawa na ganin kamar dai mai dawo sabon ko hanya ko inda ya dawo ya kamata a ce mu haɗu shi na tuna shekarun jirgin wanga a wani da aka ce ma Abdulaziz ya ce min ya kusa to amma na san dai bai isa dawa da inda ya dawo da zaman haɗi babu damuwa da ya shi kai da ma ba ina neman ka ba ka ta neman kawai na ka ta yi ka zo ka fi shi mutunci ka ashe da turu zuwan da kake kana fara mun kan tun arziki ne a cikin amma da to ni ne yanzu dai kai ne ga malam tsalle da gardama wani malam na ga malam can rabu gardama je wurin malam Assalamu alaikum. Sallama me za ka yi da tsaye za a wani hukuncin nan da tsaye za a yi hukunci ƙarar ku zama da ƙasa da kuma tsogon na sai a yi yanke hukunci ba. ai ba wannan da kace ganin shi da mutunci wai shi abokina ne ina son yarinya muna zuwa da shi wurin gida ni da shi dan saboda ya duke ni kara kuwar na dan tafi na dan ya tafi kuwar da ya sama Allah ya sama da yake da ina. malam bari mutum ma mutum wannan da kake ganin shi yarinyar nake so ko da yaji na tafi nan kawai sai zo aure Ai kai malam ni kuma ga magana ba ka san soyayya ai ita ba ka so ne shi yasa ni tace tana so lokacin da duk muka zo ina rika mai ji ya ce gida son amma ni da baya da ina da kariya kake yi ka ta bara mun kana son ka a gaskiya ni da kada ta ina son to amma me yasa sai da kace nan kai ka ci amana to shi ne ga malam ne shi dai shi ne yake da su Yanzu kai masu wuce akan su a yi. yanzu abin da nake so ya san ai yarin nan ina son ko kana so sakin ta da shi Ba haramun na haramun ne. ba Sai dai in ya suke ka ko ya rasu. Sannan kake kushe ka. in dai da suna aure ta